Babban magana sanar da mu aka ce mu sanar da Dauda Kahutu Rarara. Akwai wani matashi ɗan jihar Katsina mai suna Nura, amma al'umma suna mai lakabi da Jagaba tun bayan challenge ɗin Jagaba shine gaba da aka gudanar. A lokacin da zai hau wannan challenge ɗin bai da kuɗi, yana da gona ya shuka shinkafa, haka ya sai da gonar da shinkafar bata zo ba, ya hau wannan challenge na Jagaba shine gaba. Bayan ya faɗi shine al'umma suke mai lakabi da Jagaba. A halin da ake ciki yanzu kuma ya saida hilinsa wanda aka mutu aka ban mai na gado, ya saida sa ya kashe kuɗin ta ɓangaren hawa challenge ɗin Malam Sha'aban Sharaɗa. Wannan dalilin ne yasa ya sanar da mu ya ce yana so a gaya ma Dauda a cece sa. A halin da ake ciki yanzu in bai ci wannan lamari ba bai san wace makoma zai koma ba, sakamakon tun a baya lokacin da ya wancan na Jagaba shine gaba ya faɗi, al'umma suka koma ce mai Jagaba. Jagaba, Jagaba, mun sanar da kai Dauda.